barka da sallar mu al'ummar kasashe, dukkan ibadar mu Allah ya karba. Barka da sallah da ke yi wa al'ummar kasashe, ni Hassan Adashi mu Nijar har Najeriya ma. Almuku kai zani safar ko kai ke tsare, ka bani dama Hassan duka kar da na samu rauni, ka bani iko idan na yi kowa ya bani, ka gane dukkan garaje ba daidai ba ne ba imana. Duwan salati da ɗasu da abban fati zara, na Aisha da Khadija to kauna na mura, da alahi da sahabu yaƙi sun kamura, gwagwarmayarsu da addini ba ɗaya ba cewa. Hassan Adani da baitoci a gurin masoya, da ni da ku da amana wannan ne ya sanya. Ku daina ce min gwani don kun ga da ƙyar na koya, akwai nasiha da zan yi ba zan ɓoye hakan ba. Barka da sallah da ke yi wa al'ummar musulmi, an sha ruwa lafiya godewa yanzu zan yi. Ramadana mun kammala kewa ta yau nake yi, Allah dukan addu'ar da muke a ciki ka karba. Ya al'ummar duniya ma dai kai babu gaba, mu roƙi Allah ya ba mu zama lau ba faɗawa, mu daina ɗaukar mataki ba kashe ake ba, wannan hali bai kamata a ce mu ne muke ba. Wallahi tallahi Allah ba baiti yake ba, ba zai ki yafe dukkan laifuka ba. Hassan Ada ban faɗa cewa ni wani ne ba, kawai nasiha da ke ban boye na sani ba. Yawa al'umma na cikin wani hali na hawaye, an kashe yara da manya an sace iyaye, ga gwamnatocin musu kuma sai fama halayi. Allah kaɗai za ya kawo ƙarshen masu zamba. Hassan Adani da baitoci a gurin masoya, Nijar da Najeriya ba sa yin samu kewa, sauran ƙasashe gaba ɗaya ban san me yasa ba. Za mu tashi mu yaƙi ta'addanci kawai ba.